Abubuwa biyar da ya kamata ku sani game da ƙasar Nijar, wacce ke shirya babban zaɓe. Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashen yammacin Afirka. Tana da girma a yankin Sahel, wadda ke da adadi mafi girma na yawan ƙaruwar jama'a a duniya. Yana fuskantar matsaloli da yawa. Kimanin masu jefa kuri'a sama da miliyan 7 ne aka kira zuwa rumfunan zaɓe a ranar 27 na Disambar 2020 a Nijar don zaɓar magajin Muhammadu Isufu, wanda zai sauka bayan wa'adi biyu a jere. Zagayen farko na zaben shugaban ƙasa an haɗa shi da na majalisar dokoki. Wannan rana ta zaɓe wata dama ce ta sanin wani abu kaɗan game da wannan ƙasar da ke yankin Afirka ta kudu da Sahara, wacce ke fuskantar matsalolin tsaro, tattalin arziki da na jin kai. Na ɗaya, matashiyar dimokuraɗiyya. Nijar ta yi shekaru 62 kacal da cin gashin kanta, kuma ta fuskanci juyin mulki sau 3, wanda na ƙarshe ya afku a shekara ta 2010 duk da rikice-rikicen. Wannan babbar ƙasar mai amfani da yaren Faransanci, wacce ta ninka Faransa sau 2, tana ƙarfafa ikonta na farar hula da dimokuraɗiyya, ba kamar sauran shugabannin Afirka ba, kamar a Guinea ko Ivory Coast. Muhammadu Isufu ya ba da matsayinsa bayan wa'adi 2, kamar yadda yake a cikin kundin tsarin mulki. Na biyu, yawan 'yan takara. 'Yan takara 30 ne ke fafatawa don zaben shugaban ƙasa. Daga cikinsu akwai Bazoum Mohamed, mai shekaru 59 da haihuwa, wanda shugaba mai barin gado Muhammadu Isufu ya zaɓa, tsohon ministan cikin gida da harkokin waje. Dan takarar jam'iyya mai mulki ana ɗaukar shi a matsayin wanda aka fi so a zaben. Za a buga wannan zaben zagaye na biyu ba tare da babban abokin hamayyarsa ba, Hamma Ahmadu, wanda kotun tsarin mulki ta yi watsi da shi saboda hukuncin da aka yanke masa a shekara ta 2017 a wani batun fataucin jarirai. Amma duk da haka 'yan adawa suna shiga cikin babban zaben yayin fafatawa da sabon kundin zaɓe. Na uku, barazanar rashin tsaro. Nijar ƙasa ce da ba ta da iyaka a cikin Sahel, musamman iyakanta da Mali, Libya da Najeriya. Tun daga shekara ta 2015 take fama da hare-hare masu da'awar jihadi a yamma da kudu maso gabashin ƙasar, kuma ta samu gagarumar taɓarɓarewar tsaro. Ayyukan da ƙungiyar IS ta yi ikirari ko ƙungiyar Boko Haram ta shafi sojoji da farar hula. Tsaro na ɗaya daga cikin manyan ƙalubalen da ke gaban sabon iko, kuma ikon da ke yanzu ya tsara yadda zai ninka yawan sojoji cikin shekaru 5. Na hudu, ƙasar da ke cikin talauci. Tattalin arziki da ci gaban zamantakewar jama'a muhimmin lamari ne ga Nijar, wacce ke ɗaya daga cikin ƙasashe mafi talauci a duniya. A cewar Bankin Duniya, duk da ci gaban da aka samu a 'yan shekarun nan, kusan 4 cikin 10 na 'yan Nijar na rayuwa ne ƙasa da euro 2 a rana. Ƙasar tana fuskantar matsalar ƙaruwar yawan mutane, wadda ke kawo tsaiko ga ci gabanta. Kusan sama da yara 7 ga kowace mace. Nijar ce kan gaba a yawan haihuwa a duniya. Ɗaya daga cikin 'yan mata 2 ba ta zuwa makaranta, kuma da yawa suna yin aure ne kafin su kai shekara 15. Na biyar, yawan albarkatu. Nijar ita ma ƙasa ce da ke da albarkatun ƙasa kamar uranium, phosphate, zinariya, gawayi,
da man fetur, kuma ita ce ta uku mafi girma a duniya wajen samar da uranium. Amma hakan bai isa ba, ana amfani da albarkatun ba bisa gaskiya ba, kuma ba lallai ba ne ya amfani 'yan Nijar. Kyakkyawan shugabanci, yaƙi da cin hanci da rashawa, da kwanciyar hankali na siyasa da tsaro tabbas zai iya haifar da kyakkyawan ci gaban tattalin arziki da zamantakewar jama'a.